ke ci gaba da ta'azzara a yankin tare da kira ga hukumomin tarayya da su kawo musu ɗauki. Wannan dai ya biyo bayan kashe mutane hudu da kuma sace wasu fiye da 30 a yankin ƙaramar hukumar Goronyo a kwanan nan. Daga cikin masu wannan kira har da shugabanni daga yankin. Sanata Ibrahim Lamido shine ɗan majalisar dattawa mai wakiltar shiyar ga kuma abin da ya shaidawa Haruna Shehu Tangaza. Abin da zan ce sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ya zama abun bakin ciki da takaici abubuwan da ke faruwa a wannan yanki na wani Sokoto ta gabas. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda suka rasa rayukansu a wannan abu Allah ya sa ya zama shahada gare su. Allah ya sani da ake gaya ma abin da ke faruwa ban yi bacci ba. Takaici da bakin ciki ya hana ni bacci. Kamar akwai ƙananan hukumomi kusan 8 a wannan shiya ta Sokoto ta gabas. Duka yankunan 8 ne abin ya shafa ko kuma dai akwai wasu yankuna inda abin ya fi kamari? A gaskiya dukkan ƙananan hukumomi guda 8 waɗanda nake wakilta babu ƙaramin hukumar mulki guda wadda zan ce maka ba su samun irin wannan matsaloli. Sai dai akwai kila inda ya fi sauƙi. Amma irin ƙaramin hukumar mulki ta Isa, irin Sabon Birni, irin Goronyo, irin Raba, Gwadabawa, Ilela sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar iya girman wannan matsala take a wannan yankuna misali ta bangaren yawan rasa rayuka da kila jikkata mutane da kuma raba su da muhallansu. A gaskiya waɗanga ƙananan hukumomi da ni kai maka magana su dukkansu suna da mutanen da suka rasa gidajensu suna tsugunne a gidajen 'yan uwansu cikin gari, wasu kuma ban iya lissafa maka a ainihin ƙauyukan da suka tashi. To kamar ta ɓangaren rasa rayuka fa kuna da ƙididdiga na yawan mutanen da ake kashewa ko aka kashe a cikin wannan lamari musamman na baya-bayan nan? Gaskiya ba mu da yawan domin wannan haƙƙi ne na jami'an tsaro su san yawan mutanen da suka rasa rayukansu da waɗanda suka jikita. Muna nan muna ta ƙoƙari mu ga mun samu wannan yawan mutanen da kuma su waɗanda suka jikita. Duk da yake mafi yawanci mutane suka jikita suna gaya mana ni ina kai su asibitoci ana sa a cire musu bullet, ina sa a ba su magunguna da sauransu. Wannan matsala ce ta daɗe a wannan yankin kuma koyaushe akan yi maganar cewa ana tura jami'an tsaro. Kamar ina matsalar take, ba su isa ba ne ko kuma dai me yake faruwa? A hakikanin gaskiya muna da karamcin jami'an tsaro saboda abubuwan suna faruwa ne ko ina. To jami'an tsaro kafin su bannan su je can wani abu ya saka abu kuwa wani wuri. Amma dai muna nan muna iyaka kokarin mu tabbatar da cewa an gama abun kwata-kwata in Allah ya so ya. Kamar yanzu akwai motoci na APC, ni na yi kokari na gyara mota ta Isa Local Government, na gyara ta Lela, sannan ina kokari in kawo kwamiti na gefe na a kowace karamar hukuma mulki domin in san irin abubuwan da zan ki tallafa musu. Sannan kuma akwai abubuwa da yawa wanda ba za ka faɗi ba a kafafen watsa labarai. Sanata Ibrahim Lamido kenan ɗan majalisar dattawan Najeriya mai wakiltar Sokoto ta gabas. To a Najeriya